Allah nabi ta zo a can yau ne gobe jibi Allah ne
daga mun fada zagari har da wajajen mun dora dire mai sosai kana mun shiga lunguna sako tallar bashar ni na tabbata tabbas mu mun ci dan mun kama da abin su alfa ya Allah a kare mu shiga dukkan ya Allah a kara mana san albashar soyayya da annabi dadi mai zikiri Allah la ilaha illallah Muhammadu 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 gatan masu rai gatan gawa kabari gatan duniya gatan lahira bashar gatan dan adam gatan aljanna annabi da sannin ka nurul anwar hasken duniya lahira kai ne bashar dan haka mai tunani shi ke yin nazari to mutuna mu gane yan uwa mun yi riko da tutar annabi albashari dan ranar tana nan ba bashi annabi ta yi makamun ka zame mun gata wata rana tana nan ranar gana matsayin ka na biyu za ta zo to magana ta gaskiya mu faɗe ta ko mun dacin ta dai mu faɗe ta mu faɗe ta kowa dai ya jira ta annabi ne tsinan duka halitta dan Allah mu gane mu fahimta dan magana muke yi kwanta ba wani boye a cikinta sannan ba mu jin tsoron faɗinta ba na jin kunya kan fahimta in ka ɗiɗa sai ka ci ubanka don wallahi ba mai cetonka babu abin da zai hana abu ka annabi ya fi inda da babanka ya wuce kai da 'ya'ya matanka ya wuce dukkanin ka tunaninka ya wuce dukkanin ahali naka don haka wajibi zai shigare ka kar ka bari a fi ka san manzanka wanda ya fi ka tabbas ya barka ni mutuwa akan ka na ɗauka mai zaki akan mu ko dai mu mun kama da hamuna nan dai har abada da'iman kai din dai soyayya ta annabi ita ce daidai dan na tabbata mu ce kan daidai dan mun kama saitin daidai hanyar da manzo ita ce daidai annabi ja gaba baya muna nan dai har abada da'iman kai din dai kai ne rabbana Allah ya yau daidai tun kafin a yau